abokina ka burge kwarai da gaske. Ina so in ga namijin da zai iya sadaukar da rayuwarsa ga ya wuce. Ka kashe shi? Kin san zuciyata ta kasance mai riri ta tunaninki a duk lokacin da bana tare da ke. Sawaye na sukan ji kasalan motsawa zuwa ko ta ina in ba tare da ke ba. Ta yake tunanin cewa zan iya tafiyan barki. Dakatar yanzu. Ba dai kai amfani da damar ka na sanin mahaifina ka sa an yi min auren dole ka ba ga komai ba. Allah waye gaggawar daukar ranka na auren wanda nake so. Fata kike mutu? Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. True love never dies. It only gets stronger with time. Raayinku Multimedia Gombe emerges with its debut movie, Taba. To ina mai tabbatar miki kokari ki zauna lafiyar mijinki. Shine zaman lafiyar ki da ni ko kuma tsina mishi albarka. Da Allah malam da. Me za ka gaya mun? Sai da ka riga tukunna ka halakan mun da ya? Sannan kake da baki ka gaya mun Allah, kana so ka yi min wa'azi ka gaya mun Allah a baki? Kuma bai kamata ki rika furta irin waɗannan kalamai ba. Kamata yake ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. It's hard to tell your mind to stop loving someone if your heart still does. Taba. It's hard to tell your parents no if all that matters to you is their happiness. Taba. Allah ya zama za ka sake ji ne da ni. Zan tusa zuciya. In shi ne ya kula zai tsaje. It's hard to lose something as precious as love, but if it truly belongs to you, surely it's gonna come back to you. Taba. Sadiq, Abdullahi Kaulani, Hadiza Muhammad, Maryam M. Waziri, and introducing new face, Abdullahi Gita Gelle. Taba. Executive producer, Alhaji Mustafa Small. Producer, Saleh Yaro. Co-producer, Kawulule. Written by Okasha Ekwami. And directed by Awal Y. Abdullahi. Yau dole ka ba mu na gida. Taba. Hitting your screen soonest.